Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan bidiyon zai kasance akan airdrop ne na ZKX. To wannan shine shafin da duk wanda yake buƙatar ya ga bayani akan airdrop din zai zo ya duba. Don haka a wannan bidiyon abinda za mu bi step by step process na yadda za ka iya participating a wannan shi airdrop din. Abu na farko shine token din gashi nan ZKX ne a sunansa, sannan za ka iya zuwa kai visiting din website din domin ka gani. Sannan kuma har yanzu shi airdrop din ba a confirming din cewa za su ba da airdrop ko ba su ba, amma me sun ba da kamar hint cewa za su yi token din su, wanda kuma ake tunani inda suka yi participating a testnet din su wannan exchanger, to su ne za su kasance a cikin priority na idan za a ba da airdrop su za a bawa. To wannan ne yasa yake da kamar akwai high chance na cewa idan ka airdrop din nan za ka iya kuma ya kasance sun zo sun bude kofa, to zai kasance ka samu kai ma rabanka na airdrop din. To yanzu abin da zamu yi shine idan muka yi kasa akwai step by step na yadda za ka bi domin kai claiming din shi wannan airdrop din. Yawa, to wannan gashi na step ne kala 6. Na farko suka ce mai visiting din su wannan testnet page din. Abinda ake so a yi a nan shine za ka yi participating a testnet ne, baka buƙatar wani ethereum ko wani token wajen gas fee ko na ba, a'a. Kawai abinda kake buƙata shine kai participating a testnet. Za su baka 10,000 USDC wato na testnet, na gwaji ne ba wai asalin USDC bane ba, a'a na gwaji ne wanda kawai za ka yi amfani da su ka ɗan yi trading, kamar demo trading ne haka, demo account za su baka. Za ka je ka ɗan yi trading kai participating, wanda idan aka tashi ba da airdrop wanda suka yi wannan abin su za a bawa. To yanzu bari mu je shi shafin testnet ɗin, bari in danna. Wannan shi ne shafin, kamar yadda ya buɗe haka sai in kwafe shi. Idan na kwafe shi, yawwa, sai in tafi can metamask. Yawwa, ina metamask ɗin yake? Yawwa, gashi nan. Yawwa, to yanzu gashi nan metamask ɗina ya buɗe. Bayan ya buɗe, the next step da zan bi shine in zo wajen browser ɗin nan da ke cikin browser ɗina na metamask. Idan na zo wajen sai in danna search bar ɗin nan. Idan na danna search bar ɗin nan sai in pasting ɗin wannan link ɗin da na kwafo. Gashi nan na pasting, sai in connecting. Yawwa, gashi nan ya buɗe mana. To yanzu abu na farko da zamu yi shine sai mu connecting ɗin wallet ɗin metamask ɗin namu to wannan wallet ɗin. Da haka yanzu bari in danna connect wallet. Yawwa, sai ka zaba wallet ɗin da kake da shi. Wallet guda 3 suke supporting: metamask da coinbase da kuma wallet connect. To mu metamask ce da mu, da haka sai mu clicking din wannan. Idan muka clicking din wannan, to already muna kan arbitrum 1 ne network din mu by default a shi wannan metamask din. To amma za mu koma tsari ne na Gwali testnet, wanda wannan Gwali blockchain din ana amfani da shi wajen testing din kamar testnet dai haka, the same purpose din da muke so mu yi achieving a nan wajen. Da haka sai mu danna switch network. Muna danna switch network, metamask din tamu za ta sauka daga arbitrum 1 ta koma Gwali testnet. Da haka bari mu switch, tana connecting. Yawa, ta yi connecting. Yanzu mu gama step na farko kenan. Step na biyu abinda za mu yi shine sai mu link wallet. Sai danna wannan link wallet din, link. Yawwa, to za ta kawo mu nan inda za mu sign in. Shi ma sign in din nan ba a caje ko sisi, ba ka buƙatar komai akan wallet ɗinka. Da haka sai mu danna sign. Yawwa, muna danna sign, gashi nan ya yi linkin. Wannan shi yake nuna alamar cewa ya yi linkin. To yanzu a ƙasa idan muka zo daga nan wajen za mu ga wannan exchanger ce haka. Exchanger ce wanda ake trade na futures a cikinta. To idan ka yi ƙasa ka zo nan wajen za ka ga akwai open positions, idan kai trading ɗinka da ka buɗe za ka gansa a nan wajen. Na biyu akwai wallet kuma shine kamar wallet ɗin naka. Na uku funds na transaction da kai. To bari mu danna kan wallet ko ga. Idan muka danna wallet, kaga muna da USDC guda 9,889. Wannan USDC din na amfani da shi ne a account 1 ɗina na wannan metamask ɗin nawa wajen yin trading, wanda wannan dai shine step na farko wanda ake bi domin a fara interacting da shi wannan exchanger wajen yin airdrop ɗin. Da haka abu na gaba da zamu yi shine sai mu zo mu fara trading. Idan kana so kai trading, nan ga portfolio, market, trade, orders,
da sauransu. Sai ka zo kan trade ɗin nan. Gashi nan dai kai idan ka zo naka za ka ga $10,000 za ka gani. To amma ni nawa gashi 9,000 ne saboda na ɗan taɓa na ɗan yi trading. Yawwa sai in danna trade. Kana danna trade zai kama allow da sauransu sai ka danna allow. Kana danna allow yawwa yanzu za ka iya fara trading amma yana loading shafin bai gama buɗewa ba. Ga tokens ɗin da za ka iya trading, za ka yi trading Ethereum by USDC ko kuma ka yi trading ɗin Bitcoin by USDC. Kowanne tun da kai testnet kake so kai kana so kai extended in chances ɗin naka na samun wannan abun, to ya kamata mutum sai ya yi trading na bot. Kai trading da wannan, kai trading da wannan. Yanzu bari mu fara trading da Ethereum by USDC. Maybe za mu trading ga inda za ka zo ka zaɓi wata token ce kake so ka sa. USDC ce da muku za ka iya sa USDC, ma Ethereum ɗin ce za ka iya sa. Yanzu nan tunda muna 10,000 free USDC ta testnet, bari mu tafa $1,000 a nan wajen. Bayan mun tafa ta market order za mu iya buying. Gashi nan mun buying kuma za mu iya ƙara buɗe short, mai longin mai shorting. Kaga na yi order guda biyu, zan iya ƙara wata order 3, 4 yawwa. To kaga wayannan su ne trade ɗin da ake so. Ko idan ka zo ƙasa za ka ga duk wasu positions on trade ɗin da ka taɓa buɗewa ga su nan a matsayin orders. Idan orders ɗin suka yi executing za ka zo ka gansu a nan wajen. Yawwa na sake buɗe wata order. Yawwa wayannan su ne orders ɗin da ka buɗe. Bari mu zo open. Gashi nan za ka yi trading da me ake cewa da leverage. Ka sa 1x ko ka sa 2x. $1,000 ɗinka kana so ka yi trading da times 1 ɗinta ko ka yi trading da times 5 ɗinta ko kuma da times 10 ɗinta. Za ka iya sa yanzu kamar yadda muka sa $1,000 bari mu sa 5x. Wato za mu yi futures kenan da $5,000 kenan kuma mun yi staking ɗin $1,000. Za ka bari mu open. Bari mu ƙara mu shorting. Yawwa yanzu na buɗe trade guda biyu. Da a ƙasa idan ka zo duk za ka ga wasu positions ɗinka da ka buɗe. Sannan idan kana so ka yi selling su ma za ka iya zuwa nan wajen. Yawwa bari mu ga trade. Allow sai ka ta danna allow kai ka sake ka danna iri ka bana. Yawwa to gashi nan sai yanzu positions ɗin suka yi population a nan wajen. Yawwa to yanzu zan iya closing ɗin kowane position 100%. Yawwa na yi closing. Na yi closing. To haka za ka bi idan ka yi trade za ka yi closing in positions ɗin naka. Sannan ka yi trade as much as you can. Idan ka gama trading ɗin to akwai kuma step na gaba wanda bari mu koma nan wajen. Yawwa idan muka koma nan wajen bari mu koma mu ga step ɗin da za ka bi na next. Yanzu mun je sun ba mu USDC guda 10,000 wanda wani lokacin za ta ɗauki mintuna kafin su bayar amma instant da yake mu already na yi participating a baya instant nawa ya fito. To abin da za mu yi na gaba shine mu trading kuma mun yi trading ɗin. Yawwa gashi nan suka ce try to do as many testnet trades on the platform as possible. Kai trading duk tun da $10,000 ta ishe ka kai trading ko guda nawa kake so kai. Ka ta buɗe positions kana kullewa, ka ta kulle position kana buɗewa. Kai amfani da kai trade ɗin leverage na 1%, 10% da 5% gaba ɗaya. To mun gama wannan. The next stage da za mu yi shine na trading. Trading ɗin ba wai iya kai so ɗaya shi kenan ba. Idan on your free time za ka iya zuwa kawai wani lokacin ka buɗe don maka koyon da ake trade kawai ka tafi. Yanzu kuma sai wani zilli quest shi zamu. Shi wannan zilli quest ɗin bari mu yi clicking ɗin link ɗin. Idan link ɗin ya buɗe mana a browser sai mu copy link ɗin gashi nan. Mun copy link ɗin. Yawwa sai mu je mu pasting a cikin shi wannan MetaMask ɗin nan. Bari in da wallet ina. Yawwa amma kafin nan bari in yi switch ɗin account zuwa wanda na fara amfani da shi. Yawwa gashi nan yanzu sai in je browser. Yawwa yanzu bari in yi searching ɗin shi website ɗin da muka kwafo a nan wajen.
Yawwa, shi kuma sunan wannan website ɗin shine zili.io. Shi kuma idan ka je task za ka yi, amma duk yana haɗe da wancan airdrop ɗin ne. Sannan kuma idan ka yi wannan task ɗin zai ƙara buɗe ma dama kai participating a wata airdrop wanda ake ce mata SUI swap. SUI swap ba ɗaya bane ba da wannan SUI blockchain ɗin nan, amma mai yana ƙarƙashin sa ne. To yanzu abin da za ka yi shine zili gashi nan ZKX protocol wanda muke so mu idan ka duba nan za ka ga task kala kala, wasu a kulle wasu a buɗe, wasu a kulle wasu a buɗe. Gasu nan dai yawanci ma a kulle task ɗin, to amma za ka samu wanda suke a buɗe idan ka yi ƙasa. Na yi participating ne yawancinsu a jiya, ina ga shi yasa suka sa kwaɗo a nawa, amma a naku idan kuka je za ku ga kowane task wanda suke so ku yi participation za ku iya participation, za ku gansu a buɗe kawai sai dai ka yi participation a wannan task ɗin. Abu na farko ma kafin ka yi wannan zai kawo ka inda za ka yi buɗe, za ka register profile, zai baka dama ka sa kamar profile picture, sannan kuma ka zo ka sa username. Bayan ka sa username zai kawo ka wannan SUISWAP ɗin ɓangaren community wanda za ka iya zuwa ka yi participating a task. Idan za ka yi participating a task na wannan SUISWAP ɗin, idan ka yi ƙasa za ka ga wasu task ɗin abu da suke. Yanzu mu ɗauka kamar bari mu ga wannan suka ce invite 20 friends, wannan referral ne, wannan ma referral ne wanda bana tsaya in yi wani referral, amma bari mu ga wasu abubuwan wanda za mu yi a take. Meme spread, SUISWAP, Twitter. To da haka bari mu yi gwada yin wannan. Join SUISWAP crew 3 Twitter spread, bari mu yi clicking a kansa. Yawa, idan muka yi clicking a kai, ok, shi ma wannan task ɗin zai ɗan wahalar da shari'a, bari in dawo baya. Akwai task masu sauƙi wanda wani jarabawa ma kawai za ka yi. Yawwa, yanzu mu ɗauki kamar wannan. What is the formula used for general swapping? Ok, sai nan da awa 17 zai buɗe. Yanzu bari mu ɗauki wani ana SUISWAP point. Yawwa, bayan clicking ɗin wannan. Yawwa, tambaya ce aka ce can you get SUISWAP point by becoming SUISWAP OG role? Bari mu sa yes, ba san ansa ba, amma idan har na ci za su ban 100 point. Bari in danna claim. Yawwa, to is correct. Idan ba correct bane ba na wajen ja za ka gani, za su gaya ma is not correct. Wannan yana nufin is correct. To haka ake participating na a wa'innan task ɗin. Yanzu idan a misali follow web3 space, za ka iya following ɗin wannan web3 space ɗin a Twitter. A misali bari mu danna kan follow ɗin. Yawwa, zai kai mu Twitter, sai in danna follow a misali. Tunda airdrop ne za ka iya following yanzu, an jima sai ka yi following bayan ka yi claiming ɗin reward ɗinka. Yawwa, wannan ma main claiming ɗin. To idan ka zo gaba ɗaya a nan za ka ga coins ɗinka sun taru. Yanzu gashi ina level 5. Kowane level sai ka kai 100% ne. Na yi da yawa shi yasa har na kai level 5. To kowane level da ka kai da points ɗin da ka samu zai accumulating ya ƙara ma possibility na samun higher amount na wannan airdrop ɗin idan suka yi. To abin da ya kamata mu lura a nan, SUISWAP daban take da shi wannan ZKX ɗin. SUISWAP airdrop ɗinsa daban, ZKX airdrop ɗinsa daban. Amma participating a airdrop na ZKX shine kuma za ka iya kamar ƙarawa to your own advantage ka yi airdrop na SUISWAP, sannan ka dinga following ɗinsu domin ka san sanda za su yi launching. Suna launching, it depends on the point ɗin da ka samu, za ka iya zuwa kai claiming ɗin duk amount ɗin da ka samu na wannan token ɗin. Yanzu bari mu koma can ZKX ɗin namu. Yanzu ya zo min a padlock. Duk wanda zai airdrop ɗin da yawa ina su ne tasks ɗin da za ka yi. Na farko za ka zo kamar wajen polaris.zkx.finance, ka zo ka trade ɗin a nan wajen, sannan kuma ka bi ka je ka quest ɗin nan. Wajen yin quest ɗin sai ka bi ta ɗayan link ɗin su kuma. Idan ka bi ta ɗayan link ɗin sai zai kai ka zili.io, shi ma sai ka yi connecting ɗinsa to your wallet. Kamar yadda za ka yi connecting ɗin wannan a nan wajen da metamask ɗinka, sannan ka yi linkin ɗin wallet. Shi ma wancan za ka zo ka yi connecting ɗinsa da wallet ɗinka, wanda bayan ka yi connecting ɗin shi ZKX ɗin shi ma zili za ka zo ka yi connecting ɗinsa, ka airdrop a can, ka yi trading a can nan kuma ka zo ka yi performing ɗin tasks
kuma sai ka jira ka naɗa hannu ka dinga following ɗin community ɗin zuwa next abin da za su je. Ga masu buƙatar join ɗin Telegram na shi wannan ZKX ɗin, zan ajiye link ɗin a description na wannan bidiyon domin mutum ya zama updated da ranar da airdrop ɗin zai fito da za a fara claim. In ya so mutum zai iya zuwa ya claiming ba sai ya jira an gaya mai ba, saboda wani lokacin za ka iya zuwa ka airdrop sannan kuma har a zo a claiming har a kulle ma baka san an yi ba. To wannan shi yasa yake da amfani ka dinga join ɗin communities na da airdrop ɗin da kai participating domin ka kasance updated da duk wani ci gaba da suka samar. Don haka bari mu je next step ɗin mu ga me step na gaba a shi wannan tax ɗin da muke yi na airdrop ɗin. Zai request bayan mun gama shi shikenan gaba ɗaya tax ɗin guda biyu ne idan za mu yi recaping. Tax na farko za ka yi trading da wannan 10,000 USDC ɗin da aka baka ta testnet a ɓangaren Gwali testnet network da ke metamask ɗinka. Sannan na biyu za ka zo kuma ka yi request ka danna wannan link ɗin ka je ka yi pasting ɗinsa a metamask ɗinka, sannan ka yi tasks bayan ka yi connecting ɗinsa da wallet ɗinka. Idan ka yi wannan task ɗin shikenan abubuwan da ake buƙata a kai kenan. Ka yi participating a shi wannan ɗin a shi wannan airdrop ɗin. Sannan kuma kakka manta idan ka je request ɗin nan kai adin ɗin wannan ɗin a matsayin ka shiga community ka join ɗin community na shi wannan ZKX ɗin da ke cikin zili.io ɗin nan naka, sannan sai ka yi participating a task. Sannan idan ka je za ka ga shi ma wannan SUISWAP ɗin yana da kyau shi ma ka yi participating a ce, saboda shi ma project ne babba sosai. Idan ka yi participating a cikinsa ka je za ka yi ZKX kuma ka haɗu da SUISWAP duka gaba ɗaya guda biyu, sai ka jira kowanne ka dinga following in community ɗin su. Ma insha Allah zan yi ƙoƙari duk wani development da na samu akan airdrop ɗin zan yi pasting in ya so sai mutane dai su zama informed a kai. Sannan insha Allah a video description ɗin zan ajiye mana link na WhatsApp group da muka buɗe na yanda za a yi following up da airdrop. Sannan za mu dinga posting ɗin videos na airdrop da sauransu. Da haka mutum zai iya duba description wannan bidiyon domin ya samu link na WhatsApp group ɗin. Sai mu haɗu a video na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.